to Allah ya maimaita mana Allah ya maimaita mana Allah ya karbe ibadodi Allah fatan tashi cikin koshin lafiya muka alhamdulillah Allah ya maimaita mana ya kamata a yi Muhammad ya an yi sallah lafiya ko to masha Allah ya yi kyau ina sa malam Mantari su malam Hassan da sauransu ne duk jama'a kowa lafiya lauko to suna gaiwa ma ba su motsa ba ko dai har yanzu ba su tashi ba to ba da la Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mu dai alhamdulillah mu yi sallah lahiya saboda mu tun je muka yi sallah to amma dai waɗanda suka yi sallah yau mu dai ba abin da za mu ci sai dai mu ci alhamdulillah rabbil alamin tunda dai mun samu mu yi sallah lafiya kuma Allah ubangiji ya maimaita mana ta wani lokaci in muna da rai kuma ta zo Allah ya sa mu cika da imani kenan yanzu abin da za mu yi alhamdulillah muna ma Allah godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka mun samu mun yi sallah lafiya kuma jama'a ga sunan da fifi dai suna ta murnar sallah kuma da mutanen da ke cikin wannan gari da wanda suke ƙauye muna yi musu barka da sallah muna ma kowa da kowa barka da sallah Allah ubangiji kuma ya ba mu lada azumin da muka yi Allah ubangiji ya karɓi ibadodin mu duka gabaki daya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ai magana yana ta yi shi kenan alhamdulillah a kin magana kenan duka kin magana kenan tunda mai sallah lafiya to to bayani kenan bayani za ka yi wa bai bayani ya kawo ai bakin bayani ta ayi sallah lafiya